rabu da ni. Mai sarki nan kwani ne gurbin lafiya. Ta ta da sai sabon kuma. Ka bani hanya na wuce. Na yi iya ba su ba. Hakkin na kuma umarni na su. Bayan zai ajiye kwana sai yanzu ne kuma wancan sun da ko zama da su har sai sun dawo ai na riga da mama kan hannu zuwa kuke su dawo suna dawowa su ga su za su to na wanke yanzu abin da ya kamata su ga ɗaki su ajiye da sannan su suna fita ba su je su ɗauki abincin da ya sa a cikin idan sun gama sai su samu ruwan su zuba da su ma su yi sani. Inda bayan ta so na samu labarin ne ko su ne suka yi. Wannan da abin cikin duka ce da za su zama da ayyana nan za su sami su ne. Allah muku albarka. Allah ya saka muku da alheri. Abin da suke muku na yana alheri yanzu da Allah ba su ƴaƴan da za su yi. Shi ke nan? Ogan da madalla kai ne ƙaramin su kai ne soja. Me yake faruwa ne kwana biyu na ga yi duk ta ɗauki nauyi ta tsura a kanka. Allah tun da na kalle ta ne arba da sai ya abin da ta. An wani iya ba su iya fita da kare na ba. Amma kai haƙuri na na ɗora wa kai na ba. Idan wuya ina shi ina kula mai. Aba oga ai yadda na ji wannan ya bar na fitar ka cire tunanin yarinyar nan daga ranka ka tashi kwalarka mabuta shi ne. Ni ya ɗora kai na ni kana gaya min wasu wannan magana uwa? Ka ta ɗora kanka ba da Allah oga. Ba ni na yi mana don mata zaren nan. Kun faɗi wannan kalmar? Wallahi da ita faɗi wannan maganar ba. Ta da ta kina ma yanzu duk iyayen neman ta. Wanda ya sa abin lokacin da kake tare da ni sai ka zuba min ido ka kasa ɗaukewa. Ko yanzu nan da zai tafi nan ya idan ban kalli ta ba shi ne son kalli. In ka san cewa ba ta kalli ta sai a zuwa nan tafi. Yanzu nan ban kalli ta ne? Gaskiya ne, ni ma sai sa nake ji da kai. Mutum zai da Allah subhanahu wa ta'ala da yana cikin da mutum ya kuma tabbatar da zuwa matsayin yake saboda haka ne ya kuma kai ɗauki. Matuƙar ina tare da kai abu ba na tunanin akwai wani abu da zai yi raba ni da kai. Don Allah, kan ka rabu da ni da ka baya.
Ya Allah sallama da sunan. Yanzu ya na wani. Yanzu ka fito yanzu kaji? Allah. Allah. Sallama ake da a wurin. Sallama kuma umma, ya yake sallama da ni. Kuma yin ban da abinci yana da wata sallama ne a cikin gidan nan bayan ke? Ai ko ki je ki gani ko? Kake nan da yin san zai. Ku je ki dauko. Ina jin ka. Biki tsammanin ganin na ba ko? Wai baka ji abin da na faɗa maka ba ne? So ba shi da hankali, makaho ne, kuma kurma ne. Son ki ne don Allah ki haƙuri, ba laifina ba ne ba. Allah ne ɗora mu don Allah ki haƙuri ki saurari. Ya kamata ka yi wa kanka adalci, kuma ni ma ka yi min. Kai kanka ka sani sam ba mu dace wa juna ba, ko kusa ko alama. 'Yar mutunci sai ɗan mutunci, haka 'yar kirki sai ɗan kirki. Don Allah bawan Allah na roƙe ka kai haƙuri ka rabu da ni. Sumayya, kakki min haka. Ban taɓa so irin wannan ba. Karki yadda ni. Na san mata suna da tausayi. Da wannan daman kake so ka yi amfani da ita ka cimma burinka. To ina so ka sani, wallahi ko maza sun ƙare ka rage kai kaɗai, wallahi ba zan aure ka ba. Kuma ina so na yi maka wani gargaɗi na ƙarshe. Daga yau kar ka sake zuwa gidan nan. In na sake ganin ka wallahi duk abin da na yi maka kai ka siya da kuɗin. Kaga tafiya ta. Taimaka. Shi ne na ce Allah ya kai mu lokacin. Ai in ta zo za ka ci girkin da za ka ci nawa za ka yi gane bambanci. a hawa ba ba na yaran girkin da za su yi a wannan zamanin ai ba za ka yi yawa Kai, hannun ma ba ne Abdul, ka san kuwa yanayin zuba yin girki suka yi. to haka ne waje bari ya tafi tuni da cewa ne yaran da kike da sun dauki fulawa sun tanar da ita sun zuba ta a cikin wani abu wani tafijan nama a ba kin da ka ga ya hada tafijan nama kai Abdul, shi ne wannan shi ne abinci? A wallahi ba abinci ba ne, kaga abinci. Ai maka tuwo, tuwo a ɗan barbaɗa maka man shanu, a kawo ɗan yaji ko gaba ka ci. Shi ne abinci. ba da abincin da baki ne ba wancan shi ne na matasa na gobe matasa ne duk Ta to Allah ya kawo ta. Allah ya kawo ta mu goga girkin abincin da ni da ita sai ka ci wanda ka ji wanne ya fi daɗi. Allah ya kawo ta. a fara baki abincin da yaran nasu To ina nan ina addu'a. Ina nan ina addu'a. Allah ya kai mu lokacin. sai zan ki da ke ga Allah To Allah ya kai ni lokacin auren nan na. Ka san abin da zai yi lokacin. Dogara zan sa. Wajen in ka ga ba na rawa. Zan sace rawa ranar auren nan. Ha, in an ko zan sa wannan babban waya ta bidiyo bayan ta sai ni Yanzu kaga
zan je in yi hannu. Jiya da zuci da. Na fahimci ki kawo mai soyayya. Gaba ki ba ta mai da hankalin ki wajen karatu. Kuma na san hakan da zai wuce tunani ba ne. Wallahi al'amarin mutumin ya dame ni. Wai shin ni kaɗai ce mace mai kyau a garin nan? Akwai mata da yawa a duniya sun fi dubu. Me yasa ba zai je ya neme su ba? Kar ki ga laifin shi. Domin shi so makaho ne. Kuma kai sai ita zuciya ba ta da linzami. Don zuciyar shi ba ta da linzami, me yasa ake sassa shi sai na ƙaunace shi? Shi kansa ya sani ba mu dace da juna ba. Ƙarshe su cire shi ba kamar cire takalmi ba ne. Maganin sa kawai addu'a ce. Allah ya roƙe ka, Allah ka yi min da wannan da nake ci. Ka magance min matsalata. Abin da ya kamata da ke ta yi kenan, ba tunani ba. Hoto na koyi mai daɗi. Ya ba wa masoya mai tsayi. Wani lokacin na kan tambayi kaina me yasa nake son ka da yawa. Wani tambayar da zai kai ita san mai sauke ko saboda sai da nake da jini ne ne da ne sai da ne da Allah. Kuma muna son jira ne ba haɗin gari ba ta ne. Inda dole ka fita kuma da. Bayan nan. Rabu da ki ba ki da bambanci da mara hankali. Mara hankali kuma ganin mutum ya kai kan mara hankali. Ban gane sun su ba. Sai su yi yawo. Ya yi wa na kan su da yin rashin hankali. Wani mutum sai ya tsara. Matuƙar ina da numfashi garin wallahi su na gabawansa dama saboda wannan ne cikin wannan abu gaskiya ne dangane da shi ba haka bane abu ka tsaya ka saurare ni kamar da tsaya saurare ina ganin mutum idan ba shi da wata mu'amala da shi ne ƙarfi abin da zai ta haka gaskiya ne bari in tafi in barki in ya so duk yadda za su yi ne abu yaro tsarin ke tafi mana Abdul, ka ga irin abin da nake gaya maka ko? Ka ga abin da ka ja min ko? Don girman Allah, na roƙe ka, ka fita daga rayuwata. Wallahi tun da na haɗu da kai, ka rusa min duniyata, ka rusa min farin ciki ne, ka rusa min rayuwata, duk wani farin ciki na ya ƙare. Don Allah ka rabu da ni. Wallahi na tsane ka kuma ba zan taɓa auren ka ba wallahi. Ina rayu wannan wallahi